شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء الأجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تبوت يا دليل هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تاريخ بطوري كما يوش نوى دوتا بير دوتا هدو في كرتا دعشر أركم مدساجة سادوة أولنا رمضان مي البركة كما كمرة دا أكسابة zamu ci gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala da karanta ayoyin alqur'ani mai girma tare da yin fassara sugar gwadan hali bisa ainihin fassara ta magabata kafin nan ina so in san da ainihin abin yan uwa cewa alqur'ani mai girma wato abin nan wa'azi ne wanda ba a taɓa samun wa'azi kamar shi ba a duniya sannan ciko ne akan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wato cikamakon littattafai na Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukarwa manzanni waɗanda dukkansu suna ainihin abin nan ƙoƙari ne na yaɗa kalmar Allah kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen ibada dukkan littattafan nan da dukkan manzannin nan suna kan shi wannan ainihin addini ne guda ɗaya na Allah wanda a cikin alqur'ani mai girma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa babu addini shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alarma al-ladina inda Allah al-salam Allah subhanahu wa ta'ala yace Al-Qur'ani amin Al-Qur'an abin Islam musulunci shine addini guda ɗaya tilo yardaje a wurin Allah subhanahu wa ta'ala baya ga shi babu wani addini wanda Allah ya yarda da shi shine ma'ana inna ad-dina 'inda Allah lalle addini a wurin Allah yardaje karbabbe ingantacce shine al-Islam musulunci shi kuma wannan musulunci babu a inda ake samun shi sai a cikin wannan alqur'ani mai girma shine yazo da musulunci cikakke musulunci irin wanda annabi Nuhu alaihi salam ya kira akan shi musulunci irin wanda annabi Ibrahim alaihi salam ya kira akan shi tare da sauran annabawan Allah subhanahu wataala kamar yadda muka ce wannan ainihin abin da littafi alqur'ani wato shine haƙiƙanin shirya ga duk wanda yake son shirya duk wanda ya sake shi ya ainihin tade ya bace kamar yadda Allah subhanahu wataala ya fara bayyana shi suratul fatiha tana cewa ihdinas siratal mustaqim mabudin alqur'ani ka shirya da mu tafarki madaidaici ya Allah subhanahu wataala shirya kuma zuwa ga tafarki madaidaici da sura ta gaba ta zo sura ta biyu sai Allah subhanahu wataala ya ce mai alarma alif lam mim alif lam mim na'am zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin Allah subhanahu wataala ya ce alif lam mim wadannan harufa guda uku kamar sauran harufan da ake bude wasu surori da shi babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ne masu tafsiri magabata suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik.
mana Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa da ya bude ainihin abin nan wasu surori da shi kamar alif lam mim kamar ha mim kamar ta sin mim da sauran ainihin ire-irensu to Allah ya ce zalikal kitabu wannan littafi ma'ana alqur'ani mai girma wannan da muke karantawa dinnan la raiba fihi babu wani shakku a cikin shi tabbace huwa min rabbil alamin daga ubangijin talikai yake sannan shi littafin kamar yadda muka bayani cikamakon littattafai ne haka kuma a lokaci guda littafi ne wanda idan ka rike shi duk abin da ake kabe shi da yardar Allah subhanahu wataala ba za ka samu matsala ba domin idan muka duba a cikin ainihin abin nan suratu Ibrahim al-Rahman Allah subhanahu wataala ya saki cewa alif lam mim kitabun anzalnahu كتابنا انزلناه اليك لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزيز الحميد الله سبحانه وتعالى يقول الف لام را شيما اتما wannan sura an bude ta da ire-iren waɗannan harufa ɗaiɗaiku waɗanda su anan guda uku ne akwai alif akwai lam akwai ra duk sauran tawili da ake yi akan waɗannan bai zo ba a cikin qala Allahu qala Rasulullah da haka fassarar magabata ahli sunna shine Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan abinan harufa da ya bude wannan sura ta suratu Ibrahim da shi ya ce kitabun shi wannan alqur'anin wani irin littafi ne wanda anzalnahu ilayka mun saukar da shi gare ka li tukhrijan nasa don ka fidda mutane da shi wannan alqur'anin min adh-dhulumati daga duhwai na kafirci duhwai na bata duhwai irin na bid'anci duhwai irin na fasikanci duhu irin na mushrikanci da sauransu illa nuri zuwa ga hasken imani haske na imani haske na ibada haske na shari'a haske wanda zai haska maka komai ka yi shi yadda ya dace wanda zaka samu kyakkyawar rayuwa a duniya a gobe kiyama ka samu ainihin kyakkyawar rayuwa shine yace kuma wannan littafin mun saukar da shi gare ka ne bi izni rabbihim wato mun ainihin abin nan saukar da shi don ka fitta su mutane daga duhwai zuwa ga haske ila nur bi izin rabbihim da izinin ubangijinsu ka kai su ila siratil azizil alhamid zuwa ga tafarkin wannan Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine al-aziz mabuwayi ga kowane irin abu ya buwayi kowa ya buwayi komai babu wani abin da za ka rike a matsayin hujja ka zo gaban alqur'ani sabanin shi ba tare da ka faɗi ba duk wata hikima da wata dabara da wani wayo da wani surkulle da menene da an zo gaban alqur'ani an kawo aya to an gama da su waɗannan don haka yace al-aziz mabuwai al-hamid wanda kuma shi wannan Allah subhanahu wataala da ya saukar da ainihin abin nan wannan littafi bayan kasancewar shi al-aziz mabuwai kuma shi ne al-hamid abin godewa domin babu wanda yake yin ni'ima in ba shi ba duk abin da ka gani na ni'ima na jin daɗi na alheri a sama ne ko a ƙasa ko a gabas ko a yamma ko a kudu ko da arewa daga mutum ne ko daga dabba ko daga aljani ko daga Allah ne subhanahu wa ta'ala shi wannan alkhairi babu wani mai alkhairi in ba shi ba ƴan uwa musulmai alqur'ani mai girma shi ne littafin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala matukar an bi shi ba za a ɓace ba don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa duk kuma abin da kuka sanya a gaba kuna neman bayanin shi ba za ku rasa bayanin a cikin alqur'ani ba sai dai in kun kama jahilai waɗanda ba su san alqur'anin ba don haka ne a cikin alqur'anin Allah maɗaukaki yana cewa al-rama ma farratna fil kitabi min shay ma farratna fil kitabi min shay
Allah subhanahu wata'ala yace bamu bar wani abu ba a cikin alqur'ani mai girma wani abu min shein koda wani irin abu ne face mun yi bayani akan shi saboda haka ne idan muka duba suratul nahl Allah subhanahu wata'ala yace wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nazzalna alaykal kitaba tibyana likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin Allah yace wa nazzalna alayka alkitaba mun sassaukar da littafi gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin shi littafin wannan alqur'ani ya zama tibyanan mai yin bayani ne dalla dalla mai yin sharhi ne mai ainihin abin nan bayyana hukunci ne da ainihin hikimomi na kulli shay kowane irin ba a bar komai ba kamar yadda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay anan Allah ya ce tibyanan likulli shay bayani ne ga kowane irin abu wa hudan kuma shiriya ne da yaddan Allah ka bi alqur'ani ba ka bacewa ko ina ko da sararin samaniya zaka tafi kowane irin abu zaka yi in dai ka bi koyarwar alqur'ani mai girma to ba ka bacewa in Allah ya so ya yarda haka kuma rahmatan alqur'ani rahmani rahma ne ga suwa ga mu'mine rahma bisa rahma rahamomi waɗanda ba su iya ƙididdiguwa rahamomi ga sama rahamomi ga ƙasa rahamomi ga mutane rahamomi ga aljanu rahamomi ga hatta ainihin abin nan shuke-shuke tsirrai da ƙwari da makamantansu alƙur'ani rahama ne gare su domin magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma wa bishira lil muslimin alƙur'ani albishir ne bishara ce ga ainihin musulmai waɗanda suka riƙe shi suka kama yin aiki da shi muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu bin alƙur'ani mai girma saboda haka ina jawo hankalin al'umma musamman a cikin wannan wata mai albarka su riƙe bibiyar karantarwar da ake ta alƙur'ani mai girma musamman karantarwa ta ahlus sunna tafsiri na ahlus sunna waɗanda suke fassara alƙur'ani bil ƙur'an tafsiri na ahlus sunna waɗanda suke fassara alƙur'ani da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da shirku kulle ba ba da son zuciya ba ba da ainihin ƙarya da makamantan ire-iren su ba ƴan uwa musulmi har yanzu Allah subhanahu wataala a cikin suratul nahl yana cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun Allah madaukaki yace wa anzalna ilayka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun saukar da addikira tunatarwa wa'azi ma'ana alqur'ani mai girma kenan mun saukar da shi gare ka ba kawai don a yi lahaya ba ko a yi rubutun sha ko kuma a yi sirkule da makamansu saboda me aka saukar da alqur'ani mai girma litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim dan ka yi wa mutane bayani hukunce-hukunce tarihi kisosi ayoyi na tauhidi da makamantansu wannan da aka saukar musu don su ɗauka su riƙe su aiki da shi saboda haka duk wanda ya maida alƙur'ani mai girma littafin rubutun sha ko ya maida shi littafi na sirkulle ko na layoyi da makamantansu wannan mutum ya ci amana ya ainihin maida alƙur'ani ga wani aiki wanda ba saboda wannan aikin aka saukar da shi ba malumman musulunci na gaskiya waɗanda suka karanci alƙur'ani karatun alƙur'ani na gaskiya su ne waɗanda suke zama su yi wa mutane bayani akan shi wannan alƙur'anin don me wala allahum ya tafakkarun domin su yi tunani akan al'amuransu baki ɗaya duk ɗan adam da aljani wanda duk ya tashi zai wani abu wannan abin ya zama saɓanin koyarwar alƙur'ani ne barin wannan abin shi ne alheri a wurin shi ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa ne alƙur'ani ya ce yaya mutanen ƙwarai suka fassara shi to wannan duk abin da za a yi kai ke da nasara cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala saboda me saboda wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhu al-amin alarma in ka koma har yanzu suratul shu'ara da za mu shiga cikinta yanzu Allah madaukaki ya koda alqur'ani mai girma ya bayyana matsayin shi da alherin shi da rahmar shi kai bari ku ji abin da Allah ke cewa alarma Allah madaukaki yace me wa innahu latanzilu rabbil alamin wa innahu latanzilu rabbil alamin
Naam. Na ghala birrul amin. Naam. Ala qalbika litakuna min al-munzirin. Naam. Bilisanin arabin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala yace wa innahu lallai shi al-qur'ani mai girma da tanzilul qur'ani. Lalle sassaukarwar ubangijin talakai ne mahallicin kowa da kowa mahallicin sama mahallicin ƙasa mahallicin gabar mahallicin yamma mahallicin mutane mahallicin aljanu mahallicin ainihin abinan mala'iku mahallicin dabbobi mahallicin kwari mahallicin ruwa mahallicin wuta mahallicin duka ko menene da zaka abinan waye mahallicin shi shine Allah subhanahu wataala wannan Allah da yake da irin wannan iko wanda dukkan halitta nashi ne gaba ɗaya shike da iko na sarrafa al'amura gabas da yamma kudu da arewa tsuntsu ko ganyen ainihin abinan itaciya ko ƙwayar zarra a ƙarƙashin dutse ko kuma wala'ika a saman samaniya ta bakwai ko ta biyu ko ta uku ko ta hudu har zuwa ta abinan duka gaba ɗaya da abin da ke bayan cikin waɗannan samai na abinan taurari da makamantan ire-irensu dukkansu Allah subhanahu wa ta'ala shike duya su shike sarrafa shi suke sarrafa su amana shike sarrafa su shi ya halice su kuma kowanne ya rubuta mishi iyakacin ainihin abin da zai iya yi shike ne ya gama karshe Allah subhanahu wa ta'ala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram saboda haka wannan Allah subhanahu wa ta'ala mai irin wannan iko mahallicin kowa da komai shi ne yake cewa Allah له الخلق والأمر تبارك الله أحسن خالقين له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين الله سبحانه وتعالى يتي على كسورارا كواي دوان مي مغانا دوان مي بوكورا دوان مي عربنا البحري وان مي مي شيكي دكذا شيكي دكذا شيكي دكا دكا كواي شو له الخلق gaba ɗaya halitta ta shi ce ko akwai wanda ya taya Allah halitta akwai wanda ya wata halitta banda Allah subhanahu wa ta'ala da muke iya ji ko jin labari ko mu gani ko ainihin an taɓa yi ko kafin a yi da menene wata halitta wanda ba Allah ya halicce ta ba babu saboda haka Allah ya ce to wal amru kuma shi ke da ainihin iko ba da umarni come on yi bari ba wanda zai ce yi yin nan ya zama addini dole ko bari barin nan ya zama addini sai Allah subhanahu wa ta'ala sai bayinsa manzanni da ya ce su fassara wa mutane abin da yake nufi don haka Allah subhanahu wa ta'ala cewa yake atiullah wa atiur rasul ku yi da'a ga Allah ku yi da'a ga manzon Allah sauran shugabanni ma sai aka ce minkum daga cikinku ku masu yin da'a ga Allah masu yin da'a ga manzon Allah ƴan uwa musulmi wannan alqur'ani Allah ya ce nazala bihi ruhul amin wannan ruh malaika jibril amintace shi ya sauko da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sauka da shi aina alarma ala qalbi ala qalbika litakuna min al-munzirin ya sauka da shi ga zuciyarka bisa ga zuciyarka ya fahimtar da kai shi ya kuma ainihin azaka akan yin aiki da shi lita kuna menene minal mundiri don ka zama daga cikin masu gargadi ka zama daga cikin masu wa'azi ka zama daga cikin ainihin masu wa masu wa al'umma wa'azi da shi wannan alqur'ani kamar yadda yace fadhakkir bil qur'ani man yakhaf fadhakkir bil qur'ani man yakhaf wa'id ka ainihin tunatar da wanda ke jin tsoron narkon azaba da alqur'ani shine fiyayyen abin tunatarwa shine a fiyayyen abin wa'azi saboda haka Allah madaukake yace kuma ala milisanin arabiyyin mubin ya saukar da shi da halce na larabci halce balaraban halce almubin wanda shike mai bayani ɗan uwa musulmi wannan shine alqur'ani wannan shine ayoyin da ake karantawa musamman a cikin wannan ainihin wata mai alfarma kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala shine za mu rika ainihin abinan fassarawa a daidai wannan lokaci duk da cewa a wannan shekara an samu kai a cikin jarrabawa maimakon yin tafsiri
a masallatayya a yin tafsirin ya koma a studio ya koma a ne a studio saboda me saboda kaucewa ainihin tsabawa shari'ar musulunci irin ainihin umarnin da take a cikin irin wannan yanayi da muka tsinci kawunan mu a ciki saboda haka in Allah ya so ya yarda alaramma zamu ci gaba da ainihin abin nan fadakarwa da ainihin wannan littafi mai girma yau da yardar Allah zamu fara wannan tafsiri daga ainihin abin nan sura ta ash-shu'ara wato ainihin wadda an saukar da ita ne a Makka kuma tana da ayoyi har 227 ga wata riwaya alarma sai ka taba mana suratul shu'ara بسم الله الرحمن الرحيم طاسم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخ ونفسك ألا يكونوا مؤمنين كلا سننزل عليهم من السماء آية فظلت عناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن مهدت إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كما أنبتنا بها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta-sim mim. Waɗannan harufa kamar yadda muka yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bar wa kansa sani. Ita wannan sura ana kiranta da suna suratul shu'ara. Me yasa ake kiranta da suna da suratul shu'ara? Domin ita ce ta keɓanta da ambaton ash-shu'ara, wato mawaƙa a cikinta. A can ƙarshe inda Allah subhanahu wa ta'ala ke wa shu'ara yatba'uhum al-ghawu wannan da kake ce lalle mawaka wato fatattu ke bin su saboda alam tara annahum bi kulli wadin yahimu Allah da kake ce baka gani ko cikin kowane ainihin abin nan fage saboda me suna kutsawa su taba din maganganu ba kai ba gindi da kai wallahum yaquluna ma la yaf'alun suna fadin ma la yaf'alun abinda ba su suke aikata ba ƙarya kawai suke da sauran su yace me kaba illal ladzina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha katiran yabo wadanda suke imani daga cikin su wa amilus salihati suka aikata ayyukan kware waƙar su bata zama ta iya shege da iskanci da bambadanci da ainihin kalili da sauran su ba sun yi imani da haka waƙa suke yi irin wadda imani musulunci ya yarda da ita إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إيماني دغ cikin su وعملوا الصالحات كما suka aikata ayyuka na kwarai wa zakarullaha katira kuma suka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ambato mai yawa sai ce me wanta saro min ba suka ainihin abin nan wato fansa bayan da aka zalunce su an zalunce su sun ainihin abin fansa Allah madaukaki ya taimake su sai ce me wasai alamu allazina zalamu Allah ya ce da sannu waɗanda suka yi zalunci wasai alamu allazina zalamu da sannu waɗanda suka yi zalunci za su san ayyamu talabin kalibo da san wata makoma ne za su koma ma'ana za su danta da kudin su Allah ya sa
bala yace kad ikhtalafal mufassiruna fi al-huruf al-muqatta'a hakika masin fassara sun ainihin samu sabani akan al'amuran waɗannan harufa yankakku kamar yadda muke bayani alif lam mim ta sin fa ha da makamantan ire-iren su allati fi awail suwar waɗanda aka kawo su a cikin farkon wasu surori faminhum man qal daga cikin su akwai waɗanda maluman da suka ce su kam hiya waɗannan ainihin harufa suna daga cikin mustaathara Allah bi ilmi abinda Allah ya ainihin zabi kanshi da ilmi bai sanar da kowa ba dan haka maluma suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik ay faradtu ilmaha illa sai suka maida ilimin waɗannan abinan harufa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba su yi ƙoƙarin su ainihin yi tawili su ce ai ana nufin kaza ai harafi kaza kaza yake nufi harafi ba su yi wannan ba akahul qurtubi imam qurtubi ya ainihin abinan hakaito a cikin tafsirin shi daga abi bakar da umar da usman da ali hadda abdullahi bin mas'ud ya ce wa qala amiru sha'bi da sufyan thawri da rabi' bin khaysam waqtaruhu shi da sauran waɗancan da aka bayani wannan fassara ne suka faɗi Allah shi ne ya san abin da yake nufi da waɗannan adina harufa daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba Allah rama ya ce me تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين يتي تلك آيات الكتاب المبين وأنن تنظر آيوي دلام كرنتا أشكال سورة الشعراء آيات الكتاب المبين آيات الكتاب المبين ayoyi ne na alqur'ani littafi wanda suke al-mubin mai yin bayani daki-daki ai hadihi ayatul qur'ani waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin alqur'ani mai girma waɗanda ainihin abin nan suka fito daga cikin jumlar alqur'ani din da kanshi ai al-bayyin wadi ayoyi waɗanda suke bayyanannu waɗanda suke fili ba ainihin abinan buƙatar yin wani tawili ko yin wani hikima da sauransu alladhi yafsilu bayna al-haqqi wal-batil ayoyin da suke rarraba tsakanin ƙarya da ainihin gaskiya dan haka ne ma a wani wurin aka ambaci al-Qur'ani da kanshi da cewa al-Furqan wato ainihin mai rarrabe ƙarya da ainihin abinan gaskiya wannan yana daga cikin sunaye na al-Qur'ani mai girma haka kuma yana rabe ainihin tsakanin algai bata warrasha da kuma ainihin abinan shirya tilka ayatul kitabul mubin waɗannan ayoyin da zamu karanta ayoyi ne daga cikin waɗannan ainihin abinan wannan ayoyin wannan littafi al-mubin wanda shi ke mai yin bayani dake akan kowane irin abu saboda haka in kana neman hukunci ka nemi alqur'ani kana neman kisa tabbatacciya ingantacciya nemi alqur'ani kamar yadda cikin wannan kisa za mu kawo wato aƙalla ƙissosi cikin wannan ayar ta suratu shu'ara za a kawo ƙissosi aƙalla ɗaya biyu uku har su wajen abin nan bakwai an fara da kan ƙissar annabi musa alayhi salam amma ana son a jawo hankalinmu shi alqur'ani littafi ne na wa'azi idan ko za ka yi wa'azi da shi kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce fadakir bihi ka yi wa'azi da shi in za ka yi wa'azi da shi to ka shirya za ka haɗu da matsaloli don mai da'awa to yana ɗaya daga cikin sunnar mai da'awa haɗuwa da matsaloli iri daban-daban za ka ga inda shugabannin masu da'awa suka yi ɗauki ba da ni za ka ga inda suka ainihin jajirce za ka ga irin tsayuwarsu ba tare da jin tsoro ba ba maganar kwaɗayi babu ainihin maganar neman girma babu batun ainihin son zuciya ba maganar ƙabilanci da sauransu saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan sura za ta karantar da mu ɗabi'ar da'awar musulunci tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta don haka sai ka daure waɗannan ayoyi kamar yadda Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila Allah madaukake ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna sanulqi alayka lalle mu za mu jefa maka qawlan magana thaqilan mai nauyi ko amana ce
amana ce don da aka fadi aka ce kada ka boye yana ainihin abin nan noke aka ce ya ayyuhal muddathir kum anjir ayyuhal muddathir ya kai mai lulluba kana don ga ya dawo daga wurin inda aka fara bashi abin nan wa'ayi ko gwanhira ya dawo ya samu matar shi Khadija a wannan lokaci yana zammiluni zammiluni dasiruni dasiruni mai cikin shi na rawa da sauransu sai aya ta zo ta ce kum ba wannan nauyin da aka zama ba na bace ba da haka in Allah madaukaki ya baka ilimin addini ka san alqur'ani da hadisi ba ilimin da zaka zauna a gida ka ce zaka yi bacci ba ba ilimi ne wanda zaka zauna kai mulki a cikin gida ba kum ka tashi fa anzir kai wa'azi kai gargadi a wurin a wasu wuraren mu an fito an ce ka gargadi waɗanda kaza waɗanda kaza waɗanda kaza ba magana jin tsoro ya ayyuhal muddassir kum fa anzir wa rabbaka فكبر تجرم ما أبيجك الله أكبر باب وني مجرم وأنت كي الله سبحانه وتعالى فكبر فضعير تذكر كي تفهمك بعين الدين إذا كذنت سبب إذا كذنت تنا كاو مقلولي تنا كاو ريني تنا كاو لك أنت تنا كاو تتتكا إذا كي أبينا واسع حتى كورونا سيت أين هي أبنا هذا دكتور إذا ما كملوا كي جنا الله سبحانه وتعالى haka kuma batun gumaka na aljanu ko na mutane ko na duwatsu ko na menene kowane irin gwaki ka kauce mishi ka yi watsi da shi ka kuma ka bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai na'am wala tamunun tastaksir saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga halin da ya shiga hali na ainihin abin nan tasku saboda me ya tashi ya fara wa'azi ya bi umarnin Allah saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah bai bashi umarni ya ce a'a ko ya ce zai sakaci ko menene kawai tunda an ce kum fa anzir ya ayyuhal muzammil ka tashi kai wa'azi kaza ya ci kanan ya ci gaba da wa'azi wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana bi har cikin kasuwa ya hau dutse yana ya ma'asharal arab ya ma'ashar quraish ya bani abdumanaf ya ana fa neman shi abin nan amma ya shiga cikin mutane ya hau kan duwatsu ya shiga duk inda ya kamata don yayi wa'azi ba tare da ya ji tsoro ba amma mutanen sun yi gaskata shi ya shiga damuwa ya shiga cikin bakin ciki da tashin hankali shine sai Allah subhanahu wataala ya ga halin da yake ciki Allah madaukaki yace mai Allah rahma na'am la'allaka ba'khirun nafsaka Allah ya kunu mu'minin ya rasulullah ya kai muhammad sallallahu alaihi wasallam daga ammalinka ba'khirun nafsaka kai ne halakar da kanka wato yana yiwa kai tunanin ka halakar da kanka kace kanka saboda bakin ciki da damuwa Allah ya kunu mu'minin saboda sun ki su kasance ainihin mu'minin wannan ainihin abin nan ba'khi'un nafsaka ay muhlikun nafsaka wato kana nema ka ainihin halakar da kanka mimma taharisu alaihim daga abin da kake kwadayi a wurin su na su shiryu su dauki wa'azi su yi aiki da shi amma sun ki wa tahzanu alaihim kana bakin ciki akan su Allah ya kunu mu'minin dan ba su kasance mu'mine ba wannan ainihin jumla la'allaka ba'khi'un nafsaka ala alaihim ko Allah Allah ya kunu mu'min dan ba su zama mu'mine ba malai shi hadihi tasliyatun wato hakuratarwa ne ake wa annabi Muhammad ana lallashin shi kada ya damu kada ta da hankalin shi a'a Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake ainihin hakurtar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bi adami imani man lam yu'min bihi min al-kuffar wajen rashin yin imani yayi hakuri don ainihin sun yin imani yayi hakuri ya daure kada ya damu kada ya tada hankalin shi don ainihin ba su imani da shi ba su waɗannan kafirai waɗanda suka ainihin ƙaryata shi kamar yadda can Allah rama in ka duba suratul fatir aya ta 8 Allah subhanahu wataala yana cewa fala tadhhab nafsuka wala tadhhab nafsuka alaihim hasarat la tadhhab nafsuka kada ka bari ainihin rayuwarka ta tafi ma'ana ka mutu alaihim saboda hasara saboda bakin ciki da tashin hankali da damuwa kada kai wannan ya Muhammad kada kai wa'azi kawai fadhakkir inma anta mudhakkir
lista alaihim bi musaitir kai wa'azi kai mai wa'azi ne kawai ba mai tilastawa ba lista alaihim bi musaitir ba ka da ikon da zaka tilasta su shiru shiruwa daga wa take daga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda can Allah subhanahu wa ta'ala ya sabbata surah kafi ala ayati 6 Allah madaukake yana cewa fallaka bakhirun nafsaka ala allaka bakhirun nafsaka ala afarimu illam yu'minu illam yu'minu bi hadhal hadith ya safa lakinna allaka lakinna kai ko tsammanin kai bakhirun nafsaka kana mai ainihin akarin halakar da ka da kanka ala azarihim bisa ainihin abin biyo su bisa kurabun su saboda ti imani kana ne maka halakar da kanka illam yu'minu in basu imani bi hadal hadisi da wannan littafi wato alqur'ani mai girma asafa saboda bakin ciki da damuwa da tashin hankali wato la'allaka bakhirun nafsaka ai kana ne maka kashe kanka saboda haka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka daure ka ci gaba ka ainihin abin faɗa musu ainihin Allah ka ci gaba da wa'azi kada ka damu waye mai shirewa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda a cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha Allah madaukake ce innaka la tahdi man ahbabta ya kai Muhammad ba ka iya shiryar da wanda kake so ka shirya duk san da kake da ya shirya da Abdulmuttal ko Abu Talib ba kawai shi kenan ba Abdulmuttal ba Abu Talib wanda ya raine shi ya nuna mishi kauna ya zo ana nema ma shi da kanshi a halakar da shi saboda ainihin ya ƙi ya bari a kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ce innaka la tahdi man ahbabta yana kokarin ya kalmar shahada yayin da yazo mutuwa baka isa ka shiryar da wanda kake so ba ya muhammad walakin allah lallai allah subhanahu wataala shine ya hadi mane shi ko yake shiryar da wanda yaso ya shirye allah ka shiryar da mu dangin wallahi allah muna roƙon ka shiryar da mu kan alqur'ani da waɗannan ainihin abin jumla da waɗannan ayoyi da kuma bayanan da muka yi muke ainihin ba da sanarwa bude da kuma ci gaba da ainihin abin tafsiri na alqur'ani mai girma da wannan shekara in Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yi da Allah ya samu dace abinda muka faɗi Allah ya samu dace abubuwan da muka yi kuskure Allah ka ba mu dace sannan duk wanda yake da tambaya yana iya aiko domin karanta kuma a bashi bayani gwargwadon abin hali ciki yadda Allah subhanahu wa ta'ala daidai wannan lokaci take son yi amfani da wannan dama yi kira ga ainihin abin da ƴan uwa masu sauraron cikin da suke cewa mun shiga hali na ainihin abin damuwa da tashin hankali mun shiga hali na bala'i na musiba na annoba mun shiga hali wanda kusan a wannan karni ba mu taɓa gani irin shi an yi wani kamar shekara 100 da ta wuce amma bala'in shi da ainihin haɗarin shi bai kai irin wannan ba shine batun maganar virus corona wato COVID-19 wannan ainihin abin ciwo gaskiya ne a kai masu magana cewa turawa suka shirya suka kaga ko yan china ko wane kai ko aljanu suka shirya ko ma ainihin abin nan waye ya shirya abin da ya riga ya zama annoba ya zama alwaba wato mummunan ainihin abin nan bala'i da Allah madaukake ya rabu mutane da shi saboda haka abin da ya zama wajibi kai musulmi akan ka shine kai koyi da magabata irin abin da suka yi yayin da irin waɗannan abubuwa suka faru kada ka yaudara da ainihin bayanai na waɗansu mutane waɗanda ba su tsaya suka yi haƙiƙanin aiki da abin da shari'a ta umarce su ba abin da ainihin shari'a ta ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun idan abu ya taso ba ku san matsayin shi ba ku san abin da ku tambaye masana waɗanda suka ƙware akan wannan abu an tambaye masana likitoci ba kawai ainihin kafirai da su ma da kansu suke fama da wannan bala'i ba har da ƙwararru amintattun musulmai waɗanda suke likitoci sun tabbatar da abin nan yana da haɗari an tambaye shari'a shari'a ta tabbatar da cewa lallai abin nan yana da haɗari kuma ta tsara abubuwan da aka ce a yi waɗannan abubuwan da aka ce a yi dukkansu an auna su da shari'a ba su saɓawa shari'a ba
saboda haka duk wanda ya saba musu yaje ya jefa kanshi a cikin halaka ya halakar da kanshi Allah madaukaki yana da ainihin abin da tambaya da zai yi mishi sai ya amsa tambaya gobe kiyama idan ka yaudaru waɗansu suka je suka halaka akan rayuwarsu kai ma kana da alhaki akan ka dan uwa musulmi Allah ya ce wala tuqu bi aidikum ila tahlika kada ku jefa kada ku yadda ku jefa kawunanku a cikin halaka haka kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum kada ku kashe kawunanku innahu kana bikum rahima Allah mai tausayi ne a gare ku dan haka ɗan uwa musulmi a bi koyarwa da shawarwari na hukumomi da kuma ainihin na maluma na ainihin abin da kiwon lafiya domin Allah subhanahu wataala ya taimaka ya ainihin abin da yayi mana wannan bala'i tare da ainihin kuma ga Allah da dogaro ga Allah da jin tsoron Allah da kuma yin addu'o'i irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ya tabbatar da in mutum yana karanta su in Allah ya so ya yarda ire-iren waɗannan bala'o'i ba zai ainihin haɗu da su ba nan gaba Allah ya so ya yarda za mu kawo misalai daga cikin irin waɗannan abin addu'o'i a hankali a hankali Allah ya taimake mu Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka sa ainihin sa'ula da su da mu kai kuskure Allah shi ya taimaka mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh